Masu sauraron mu barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Kannywood News. A yau za mu kawo muku jerin 'yan siyasa a Najeriya waɗanda suka fi kowanne kuɗi, wato manyan 'yan siyasar Najeriya da suka fi kuɗi da kuma manyan motoci. Hakika yanzu nan za mu fara jero maka su kamar yadda muka ɗora maka a fasta ka kalla. Ɗan siyasa na farko dai shine wato Bola Ahmad Adeokuta, wato Bola Ahmad Tinubu. Bola Ahmad Tinubu dai tsohon gwamnan jihar Legas ne, kuma ya riƙe sanata duk dai a jihar Legas ɗin, wanda a yanzu kuma shine shugaban ƙasa na Najeriya. Bola Ahmad Tinubu an haife sa a shekara 1952. A halin yanzu Bola Ahmad Tinubu shine na ɗaya a cikin jerin wato 'yan siyasar Najeriya da suka fi kowaɗanne kuɗi. Kamar yadda kuke gani, Bola Ahmad Tinubu yana da kadarori da kuma gidaje da kuma manyan motoci. Hakan shine ya ba sa damar da ya sa Bola Ahmad Tinubu ya zama shine na ɗaya a cikin jerin 'yan siyasa guda 5 da za mu kawo maka zuwa 6 waɗanda shine fi kowanne kuɗi a cikin waɗannan 'yan siyasa. Sai kuma na biyu wanda za mu kawo maka wato shine Rotimi Amechi. Rotimi Amechi, kamar yadda aka sani, tsohon gwamnan jihar Legas ne, wanda ya yi gwamnan jihar Legas a 2007. Rotimi Amechi ya sauka daga gwamnansa zuwa 2015. kuma Rotimi Amechi an haife sa a shekarar 1935. Duk dai da haka, Rotimi Amechi ya riƙe Darakta Janar na zaben shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari, a shekarar 2019, yadda shi ma ya mallaki manyan motoci ƙirar Mercedes Benz, Lamborghini da Lexus. Rotimi Amechi shine na biyu a cikin jerin wato 'yan siyasar Najeriya waɗanda suke da kuɗi. Shine ke takewa Bola Ahmad Tinubu baya, kamar yadda kuke gani. Sai kuma ɗan siyasar namu na uku, wato Muhammadu Buhari. Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya a baya, wanda ya yi mulkin Najeriya tun a mulkin soja. Hakan ya ba sa dama ya kuma tsayawa takara, inda ya ƙarashe mulkinsa a Najeriya, wanda shine ya sauka ya bawa Bola Ahmad Tinubu. Hakika Muhammadu Buhari ya mallaki kadarori da dama a ƙasashen waje da kuma gidanan Najeriya. Aƙalla ba a ƙasar ba, shine mai kamfanin Indorama na taki da kuma motoci, wato motocin da suke zirga-zirga, manyan motoci irin su waɗanda duk mallakin Janar Muhammadu Buhari ne, kuma suna ɗaukar masa kaya kamar irin takin kamfaninsa na Indorama. Sai kuma wato na uku wanda yake takewa Janar Muhammadu Buhari shine Dino Melaye. Dino Melaye dai sanata ne a jihar Kogi, kuma Dino Melaye yana ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar Najeriya da suka fi kuɗi da kuma manyan motoci, don kuwa yana da private jet nashi, wanda shi Dino Melaye dama ya fi kowanne ma ɗan siyasa hawa motoci, don dukkanin sabuwar motar da ta fito Dino Melaye sai ya siyo ta. Dino Melaye an haife shi a shekarar 1974, kuma kamar yadda muka faɗa muku, ya riƙe sanata a Kogi, wato Kogi State. Dino Melaye shi ma yana cikin jerin manyan 'yan siyasa da suke da kuɗi a Najeriya, kuma suka tara manyan motoci da kuma manyan gidaje. Sai kuma ɗan siyasa na gaba, wato Atiku Abubakar. Atiku Abubakar, wato gwamnan Adamawa, jagoran talakawa na jihar Adamawa, wanda Atiku Abubakar wajen so 4 zuwa so 3 yana fitowa takarar shugaban ƙasa, wanda idan ba za ku manta ba, an taɓa yi masa magana akan kuɗaɗen da yake kashewa akan takarar shugaban ƙasa,
wanda yake cewa shi waɗannan kuɗin ma ko da biyar ba ta fita daga aljihun shi ba, tana fita ne daga wani sashen kamfani nasa na Coca-Cola. Hakika shi ma Atiku Abubakar ya tara kuɗaɗe da manyan gidaje da kuma manyan motoci. Kuma Atiku Abubakar kamar yadda kuke gani ya riƙe gwamna ne a jihar Adamawa, sannan ya riƙe sanata na matatar man fetur kamar yadda aka sani a lokacin baya. Kuma Atiku Abubakar ya riƙe makamai da dama a Najeriya kamar yadda aka sani. Tom, hakika mai sauraro mun gode da ziyartar tashar mu da kai mai albarka ta Kannywood News. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka ci gaba da bibiyar mu domin samun sababbu kuma shahararrun bidiyon mu da zarar mun dora na sanarwa akan dukkanin wasu labarai daban-daban. Domin ko hakan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa ta sanar da ku dukkanin wasu labarai kamar yadda aka saba kuma kamar yadda muke muku a halin yanzu. Kar ku manta da tashar dai da kuke ciki a halin yanzu, mujallar wato Kannywood News. Kannywood News ta ku ce masu sauraron mu, kuma ci gaba da bibiyan mu a kodayaushe domin ci gaba da samun bayanai da kuma sababbin abubuwa da suka danganci wato ƙasa ta mu baki ɗaya. Mun gode. Da masu buƙatar magana sai ku sa mana a comment section. Mujallar wato Kannywood News ta ku ci.